jagorancin malami hakimi kuma faƙihi arifi shine babban sirri na cin nasarar juyin halin Iran da kuma ci gaba da kasantuwar jamhuriya musulunci ta Iran karkashin nizamin musulunci. Bismillahirrahmanirrahim. Yaki uku a cikin ɗaya. Yau muna a Iran, kuma a Iran ɗin a kudancin Tehran za mu gangara Husainiyar Jamaran, inda za mu yi nazarin wani sirri babba wanda shine sirrin da ya rike jamhuriyar musulunci ta Iran. Ba wani sirri ba ne ya janyo ma juyin halin Iran nasara, illa yadda Allah ya albarkaci al'ummar da samun jagora wanda yake da imkaniya, wato yake da ikon ya iya motsa al'umma gaba ɗaya ta tafi kamar jiki guda, ya iya zaunar da al'umma guda gabaki ɗaya tamkar jiki guda. Idan ya so su tashi su tashi, idan ya so su zauna su zauna. To wannan samun jagoranci na malami hakimi mai iya mai da zukatan miliyoyi ka kalbi rajulin wahidin shine sirri babba na farko da ya haifar da ita jamhuriyar, kuma shine sirri babba da ke ci gaba da rike ta fiye da sauran asirrai, kuma shine sirrin da ya sa revolutions ɗin da aka yi ta gani a cikin duniya babu wanda manufofin shi suka haƙaƙu, tun daga revolution ɗin France na 1798 har ya zuwa yanzu. Duk revolution ɗin da aka yi manufofin shi ba su haƙaƙu ba, in ban da revolution ɗin jamhuriyar musulunci ta Iran. Saboda samun wannan fahimtar wannan sirri yana da wahala ga duk wanda bai lizimci alkur'ani ba, domin ba sirri ne da kwakwalwa ta bil'adama za ta iya ganowa ba tafiya ce ta reasoning kawai ba, tafiya ce da ke buƙatar tafiya ta ruhi awwalan, sannan tafiya ta kwakwalwa saniyan, sannan tafiya ta zuciya salisan. Shi yasa za mu iya hango pieces ko kuma mu ce ingredients na wannan jagorancin a wurare daban waɗanda alkur'ani ya yi ishara da su, kamar misali a cikin abun da ya shafi al'ummar da suka nemi annabinsu cewa ya kawo musu da sarki ko kuma mu ce jagora wanda za su yi yaƙi saboda Allah, kamar da ishara ta zo a cikin kissar Taluta inda suka ce, inda alqur'ani ke cewa bara auzubillahi minash shaitanir rajim, alam tara ila almala'i min bani isra'ila min ba'di musa iz qalu li nabiyyin lahum ba'ath lana malikan nuqatil fi sabilillahi. Wannan bayyanawa ce karara da ke nuna cewa hanya kwara ɗaya da al'umma da ƙasa za ta iya kauce ma fadawa tarkon maƙiya shine samun jagora wanda za a iya laɓewa bayan shi a yaƙi maƙiya ɗin, which means ba kowane jagora ne ake iya laɓewa bayan shi a yaƙi maƙiya ba. Wannan ta sa a cikin suratu Yusuf aka samu ishara mai ƙarfi inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, na'am, a cikin suratul qasas nake son in ce, inda Allah yake cewa wa nuridu an namunna 'alal ladzina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarisina wa numakkina lahum fil ardi wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahzarun. Wannan aya na karewa sai aka bita da wannan aya wa auhayna ila ummi Musa an irdihi fa iza hifta alayhi falqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin. Ai abunda ake nufi kenan, irada Allah ta ba mu'minai nasara a wannan doron kasa da kuma fitar da su daga hannun dawagitai shugabannin danniya da zalunci irin su Fir'auna, tana farawa ne tun daga ranar da aka haifan musu da jagora. Sai dai haƙaƙuwa wannan yana tabbatuwa ne bayan jagoran ya girma ya ɗauki mas'uliyoyin da aka ɗora mai, wato tun ran gini tun ran zane. Yadda Allah shi ke tada annabi kuma shi ke tada wasiyin annabi, haka shi ke tayan ma al'ummomi daban-daban jagororin da za su jagorance su zuwa nasara. Idan ka so ka kira su da suna mujaddadai. Wannan ta bayyana karara, kuma alkur'ani bai tsaya daga faɗin cewa jagora shine sirri na farko na nasara ba, sai da ya ƙara shi akan sifofin da sai jagoran ya haɗa su ake samun nasara, kamar yadda ya zo a cikin kissa wannan
malakan din suka ce ya za a ce Daluta ne yake da mulki akan mu bayan mu muka fi shi akan mulki ba a bashi dukiya ba wala yuta sa'atan min al-mali sai Allah ke to ai Allah ne ya zabe shi akan ku kun ga sai da zabe Allah kenan sannan ya bashi bastatun fil ilmi wal jism. Wannan bastatun fil ilmi wal jism yana ishara ne da karfin kwakwalwa da kuma karfin himma ta yanke hukunci a lokuta masu wahala. Karfin kwakwalwa da karfi na zuciya da kuma lafiya ta jiki. Daga cikin sharuɗan akwai inda Allah ke cewa qala kissa annabi su kenan ij'alni ala khaza'inil ardi sai ce ni inni hafizun, bayan ni hafizun ne kuma alimun, wato sai ya zama yana da karfin kiyaye amana ta al'umma da sirrin al'umma da dukiyar al'umma da mutuncin al'umma da hankalin al'umma da jinin al'umma, kuma ya sanya da zai yi amfani da ilimin shi a inda akwai gibi. Wato a cikin ilmomin da Allah ya mai ba koyaushe zai ta amince ba, yana jira ne wuraren da ake bukatar ilimin sai ya dora. Kamar yadda Yusuf dama ya san tawilin ru'ya kuma ya san harkar gona, amma ba gano ya san harkar gona ba sai radda fari yazo ake bukatar ilimin harkar gona sannan ya bayyana da shi. To haka shi ma jagoran da zai ja al'umma zuwa ga nasara sai ya zama haka nan. Kamar yadda yazo a cikin isa annabi Musa inda ɗayan su take cewa ya abati ista'jirhu inna khayra man ista'jarta, sai ta ce al qawi al amin. Sai zamo kenan ashe amana da kuma ƙarfi na zuciya na ƙarfin hali na iya juriya da kuma jarumta suna cikin sifofin da dole sai shugaba ya hada su sannan ake samun nasara. To daga cikin sirri na nasarar jamhuriyar musulunci ta Iran shine inda Allah ya tun ran gini tun da ya tayi musu da Imam Khomeini wanda ya hada duk waɗannan sifofin da Alƙur'ani ya zo da su na kiyada. Sai zamo ya iya tattaro zukatan al'ummun da ke da ƙabilu daban-daban, ittijahohi daban. Wasu sun ɗauka Iran shi'a kaɗai ne, to hatta ma a ce shi'a kaɗai ne, a cikin shi'a ɗin rarrabe nawa yake ciki, kamar da a cikin sunna ma musa haka ne. Ittijahohi nawa ke ciki, hatta a cikin shi'a imamiyya usuliyun mujtahidai dubu nawa ke zube cikin Iran a lokacin Imam Khomeini. Amma ya aka yi tattara zukatansu suka cure suka zama abu daya, suka zama identity daya, suka fuskanci hadari daya, suka zama masu manufa daya, suka haɗa kadda kuma wannan manufar a lokaci daya. Sai da ya haɗa waɗannan sifofin na kiyada waɗanda suka bambantar da shi daga malaman zamani shi. Kuma wannan shine sirrin ci gaba da nasarar Iran, duk da makiya sun yi muhawala babu wadda ba su yi ba ta ganin cewa sun rusa Iran a ƙarƙashin jagorancin magajin Imam Khomeini wato Sayyid Al-Hamna'i, wanda shi ma Allah ya ara mai waɗannan sifofin ya ɗauki Iran. Kai ka ce da yawan mutane ma ba su san cewa Imam Khomeini daban Sayyid Al-Hamna'i daban ba. Kai ka ce mutum ɗaya ne a cikin ruhi ɗaya ne a cikin jikin mutum ne tsakanin Imam Khomeini da Sayyid Al-Hamna'i. Wasu ma in sun ɗauki mutum biyu ne suna ɗauka ko wancan baban wannan ne, bayan babu haɗi imbancin haɗi na jini mai nisa tunda dukkan su sharifai ne, sai kuma haɗi na zaman shi uba na ruhi ga Sayyid Al-Hamna'i. Don haka jamhuriyar musulunci da Allah ya bata jagorori masu asali na kwarai na awalan kenan, kamar da annabawa suke da asali na kwarai, kuma ya zamo jagoranci na malamai masu kudura ta ilimi da dukkanin fannonin ilimi din, kuma suka san inda ake dora ilimin. Ya bata jagoranci na malamai masu karfin akhlaq, ɗabi'un kirki da ƙarfi na ruhaniya wanda zai iya sa su ciranta su yi tajarrudi daga duniyar jiki su koma duniya ta malakuti, su iya sairi zuwa ga Allah, su fara zuciyarsu da Allah, shi kuma Allah ya cire musu tsoron dawagitai, ya ba su hanyar da za su iya gamawa da dawagitai. Ya ba ta al'umma jagorancin da ke da iko akan zuba duk abin da Allah ya ba su na imani da dukiya da kirki zuwa ga girma ga al'umma, suke iya sadaukarwa kowace iri domin ganin al'umma ta ci gaba. Kuma ya ba su baiwa da jagoranci na shugabannin da kullum babu abu da ke cikin zuciyarsu illa ganin cewa sun ja al'umma a ƙarƙashin hikima ba tare da tsanantawa ba kuma ba tare da sakaci ba. Linun fi shiddatin, suka hada da sauki da tsanani a waje guda ɗaya, suka cakuɗa shi suna tafiya da al'umma, sai zama al'umma kullum ta zama tsararra, kimtsatsa, zaunanna, wadda take da focus
wadda gabaki ɗayanta sunanta Khomeini. Gabaki ɗayanta bayan wuce Imam Khomeini sunanta Hamna'i. To wannan shine abin da Iran ta bambanta da shi ga Amurka, ta bambanta da shi a Turai, ta bambanta da shi ma Rasha, ta bambanta da shi ma China. A duk duniya babu wata ƙasa da take da irin wannan jagoranci, wanda jagoranta da ƙwaƙwalwar shi da zuciyar shi da ruhin shi da jikin shi yana tafiya tare da ƙwaƙwalwa da zuciya da ruhi da jikin al'ummar da yake ma jagoranci sai Iran. Suka ɗabbaka wannan hadisin da shine mafarkin kawo al'umma a duniya na zaman bin adama a matsayin khalifa. Ana son duk yawan al'umma su koma ka kalbi rajulin wahidin. To wannan shine babban sirrin nasara ta jamhuriyar musulunci Iran. Masu mafarkin kuma kawar da ita, wannan ne gina ta karfe wanda suke zuwa su yi kaure ta sai su zube, sai an yi plan an tunkari Iran. Shi jagoranta ba plan yake ba, bai plan, a'a yana da imkaniya kuma yana da tawakkali, ya dogara ga Allah. Sai Allah ya je ya dinga ɗarso musu mafita a duk lokacin da suke cikin kunci, kawai sai haga ta yayi. Jawad Zarif, tsohon ministan harkokin wajen Iran kuma tsohon mai ba hukuma shawara, ya faɗa da aka tambaye shi ya aka kuka iya cin nasara duk da wannan takunkumin na shekara 47, komi na ga ka'idoji na hankali ya kamata a ce kun rushe. Sai ke cewa wallahi ba mu bane, ko mu idan aka kawo file gaban mu na matsalolin Iran kan mu bugawa yake yi. Yake cewa amma akwai wata Husainiya na nan a cikin birnin Tehran, ana ce mata Husainiyar Jamaran. Muna zuwa a Husainiyar muka zauna a gaban wannan jagoran namu da matsalolin mu gabaki daya, kafin mu bude baki zai yi magana da yan kalmomi na bai wuce minti 15, 20, 30 ba, yace duka sai mu samu ansoshin matsalolin mu, sai mu taso da izza da buwaya da karfi mu je mu aikata, kuma sai a hanya ta bude. Cikin ma ba komai suke aikatawa na abin da yake cewa ba ai kenan. Ina da a ce sun haƙura sun aje hankalinsu suna ma jagorancin biyayya, da me za su gani? To mu ma haka, Najeriya da aka ganta watsi, aka ganta tarwatsi, aka ganta hannun miyagu, kuraye, mayu, matsafa, 'yan daba, waɗanda kullum burin su tarwatsa wannan al'umma. Masu kirki suka kasa amsa ƙasa a hannun lalatattu. Kowa yana ganin ya ishi kanshi, kowa yana ganin shi jagoran kanshi, kowa yana ganin wayon shi yana fita da shi ne. Mun kasa gano cewa jagoranci Allah ke ta da shi a cikin al'umma, ya zaɓi wanda shi ya zaɓa. Kuma in Allah ya zaɓi malikan, kamar yadda Allah ce ina lastafahu alaikum, to duk in za a yi gabas, a yi kudu, a yi yamma, a yi arewa, ba inda za a samu mafita sai a hannun wannan ne da Allah ya zaɓa dai. Saboda shi Allah zai bashi fasaltun fil ilmi, ya zama kuma qawiyun, ya zama hafizun, ya zama alimun. Haka mafitar ƙasar nan tana hannun biyayya ga malami hakimi, malami jagora, mujtahidi, mujaddadi, arifi, mutamakkini kuma failasu. Kuma Allah ya ba wannan ƙasar a cikin shahsiyar Maulana Allama Ibrahim Al-Zakzaki, wanda shine dan ruhi na 5, na 7 ga Imam Khomeini. Abin liman a zauna lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.